Bintu, Na babba. za mu tafi. To. Za mu tafi da maturu Yobe Sitar. Zan je in gani gwamna. Ka gani alkawarin da mun yi da gwamna. Duka mutane ana ta ba su matsayi. Ni ma zan je ko shi a mafati a bani. Ka gane? In an bani sai in zo in yi maka aure. Ka gani mun yi noma. Gaba ɗaya buhu riɗi 2 ne mun samu. To an yi mini lissafi kado katifa ma ya wuce kuɗin. To yanzu shine nake bari in fuddo ka mu tafi. Ka shirya ba? Na shirya. Yawwa to. Ka shirya za mu tafi yanzu. Ka bi ni sau da ido in Allah yadda akwai mutanen kirki. In muka je shikin mutum 4 da in mun samu mutum 2 in Allah ya yarda tun da an suna taimako sai mu gani. Ka gani an akwai honorable Bature Goneri. Ɗayan Mal Hassan Shetima. Ɗan bi'i. Miyar jita ta Hassan Shetima. Akwai Buba Yadi. Akwai wannan Dr. Ali Abbas. To wannan mutane an in dai na je na same su in Allah ya yarda ba za su bar ni haka ba. Sai mu gangara har gidan goje ma mu karɓa shinkafa. To shine na bari ka fito mu dama ka gani mun yi noma ba za a ce mu ba mun yi noma amma abun ba zai kai auren ka ba. Kuɗi yayi kaɗan. To yanzu sai mu tafi kawai mu je akwai kuɗi kaɗan a wajen ka? Yawa kuɗi waken nan. Mu je mu shiga mota in Allah ya yarda dai Bature Goneri in bai bashi ba dai Allah ya yarda za mu tashe shi. Gida zan tambaya tun da bara na je in Allah ya yarda bana ma mu je mu duba mu gani. Kana ji? Allah ya taimake mu je mu samu mai mala. Ya yarda da wannan kuduri nawa na magana aure shikenan. Da mutanen nan da na lissafa maka duka mutanen kirki ne. Yawwa to yanzu mu tafi. Kana ji? Kar kuma mu je gaban gwamna. Kai mini wannan ka gani gwamna ba a yi mishi haka. Yawwa shikin shikin gaman house ma akwai mutanen da in ka zo sai ana sha kai kom. To wallahi wannan duka na shirya. Kulu fiye ilayya na karanta in Allah ya yarda. Dillam adalla bi. Dillam